Allah ya saka muku da alheri. Akwai tambaye da dama da suka zo amma za mu bude da tambaye wannan dattijo take cewa malam ina zaune ne a garin Katsina, lokaci zuwa lokaci na kan zo Kano wajen dangina da suke Kano. To malam in na zo ina yin kasaru, wani lokaci tafiyar tawa ba ta wuce kwana 3, to sai in yi kasaru har in koma. To amma wani lokaci in na zo malam nakan kai sati 2 ko in haura haka. To malam zan iya yin kasaru gaba ɗaya kwanakan da zan yi har zuwa ran da zan koma, ko kuma dole in ne kwana 3 in aje kasaru? Ban gane ba, ya ce ina da suwaya nan. Ta ce da dangi. Dangi ba ma iyalinsa ba. Ba iyali, mace ce ma, mace ce. Daga Katsina. Katsina. Tunda ba masallaci take zuwa ba. Don ta yi ma tafiya ba ta wuce kwana 3 ba ta yi kasar ba laifi. Na'am. Inda masallaci ne ta kira mai ita kade ne. Da sallan jima'i wajibi tashi. Na'am. To da ta kira sallah shi aje kasar ta je ta cika sallah. Da matin da ita macicin ta zo. Za ta koma kwana 2 kwana 3. Ta yi kasarinta shi ta koma. Na'am. To tambaye ta anan tana cewa kuma idan uzuri ya sa ta wuce wannan lokaci shi ta cika, sai ta cika sallah. Na'am. Allah ya saka da alheri. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.